Assalamu alaikum al'umma mutanen Najeriya. Ina so in yi amfani da wannan dama in gode wa dukkan mutane da suka fito kwansu da kwarkwatarsu suka jefa ƙuri'arsu domin su zaɓi shugabanni na kirki wanda suke gani za su tafiyar musu da al'umma, za su tafiyar musu da al'amura na ƙasansu shekaru 4 masu zuwa. Ina kuma juyayi ga akasarin mutanen River State da kuma Lagos da waɗansu sassa na Kwara da waɗansu sassa na Kogi, waɗanda aka yi amfani da 'yan daba, aka haɗa kai da sojoji, aka kakkashe al'ummar ƙasan nan wanda ba su ji ba su gani ba, don kawai suna so su ga cewa sai wani mutum ya ci zaɓe. Jama'a, ku yi haƙuri, ƙarshen zalunci, ƙarshen fir'aunanci da kama karya ya kusa zuwa. Ina so in sake tunasar da dukkan al'ummar ƙasar nan cewa akwai waɗansu mutane sojan haya da aka ɗauka suna sanye da riguna na observers, wato masu duba zaɓuɓɓuka musamman na EU. Akasarin mutanen nan an aika da su jihohin ƙasar Inyamurai da South. To, yanzu fa daga yanzu har zuwa magariba zuwa dare ya kamata dukkan mutane su fito su tabbatar da cewa an ƙirga ƙuri'un nan, an tabbatar da su, domin ana iya turo 'ya'yan iska su ɗauki akwatuna su ƙona inda suka gaba za su ci zaɓe ba. A yanzu haka duk akasarin sakamakon da muka fara samu ya nuna cewa muna kan gaba nesa ba kusa ba a ko'ina. Abin da muka samu daga Lagos, daga Adamawa, daga Yobe, daga Zamfara, daga Adamawa, daga waɗansu sassa dai wanda sakamako ya fara fita ya nuna cewa muna kan gaba, babu wani abin shakka. Saboda haka kar ku bari wani jami'in tsaro ko wani jami'in zaɓe ko wani ɗan iska ya ɗauki akwatinku ya ƙona ko ya kai inda ba shi ba. Yanzu ne fa lokacin, yanzu ya kamata a yi sadaukarwa na lalle a tabbatar da an kasa, an tsare, an tabbatar da an kirga ƙuri'un nan daidai, sannan abin nan daidai a kaiwa kuma aikawa gaba don mu kai mai jimilarsu kafin rana ya faɗi.